na yawman nahar sai yayi abin nan yayi yayi kuwa ranar sallah wato ranar sallah bi minan bi hadhihi al-ayat da wadannan ayoyi yace wa alla ya hujja ba'da hadha al-ami mushrikum bayan wannan shekara ba yarda mai shirki shi haji ba wala ya tuhu bil bayti uryanu kuma ba yarda wanda in mutum zai je wai dakin Ka'aba shi tsirara ba kun san amma yau abin nan Quraysh suna bada hayar tawahin su ayi tawafi ko mutum shi yake tsirara rawahu al-bukhari ya rawaito wannan fa in tubtum dan kun ka tuba ya kafirai kun ka tuba daga kafirci ko huwa khairul lakum yahi in kusa zauna lafiya wa in tawallaytum an al-iman in kun ka kauda kai daga imani falamu annakum ghayr mujizillati ku sani ku ba ku waya Allah wa bashir alladhina kafaru bi'adhabin alim kuma Allah yace ma annabi shi musu bushara inda an ka ta ai bushara da azabawa ta wala kantawa kenan izgili kai musu bushara kawa wadanda sun ka kafirta bushara bi azabin alim da azaba mai tsanani shine mulimi wa huwa alqatl shine kashi anan duniya wal asari da kamu fi duniya cikin duniya wal nar sannan da wuta fil akhirati cikin lahira ai musu bushara da wadannan to illa alladhina a'tum min al-mujrimina thumma lam yanqudhukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahada fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna allaha yuhibbul muttaqin to babu sauran alkawali tsakanin musulmi da kafirai illal ladina ahatum lil mushrikin sai wanda yake koyi riga kun yi alkawali da su daga cikin kafirai na abin nan na larabawa lam yanqulukum shan sannan ko basu walwala sharati ko guda ba daga cikin alkawullan da an kai wa lam yuzahiru alaikum ahadan kun ba wasu taimaki wasu kafirai masu yaki da ku ba ko kadan ba su taimaki kowa ba wanda ke yaki da ku wannan fa'atimu ilayhim da ku cika alkawullan sa zuwa ga ranar da anka lokacin da anka kayyade mu ilan kilayin mudatin har zuwa ga kare wani lokacin da an kai alkawali allati ahadtum alaiha wanda kun kai alkawali cewa shekara kaza ba ko ko wata kaza babu yaki tsakanin mu da ku inna allaha yuhibbul muttaqin lalle allah yana son masu tsoron allah bi itmamil uhud da cikawa alkawulla saboda haka wato wanda an kai alkawulla da su sannan kuma basu walwale ba to shikenan a bar su har zuwa ga kare wani lokaci فإذا صلح الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم to wa idan sallan ashurul hurum din watanni wadanda anka hana yaki suna ashurul hurum wato watannin da anka hana yaki so ka kare wai akhir mudati tajili shine karshe da wata hudu ne don daga shawwal anka fara in wadannan watanni suka kare faqatul mushrikina haythu wajatum ku kashe abin nan kafirai masu shiriki haisu wajatumu duk inda kun ka same su nan mushriki ne bai sa yahudi da nasara ba wato abin nan maguzawa kenan domin kullu ana ambata su da suna ahlul kitabi ko da yake kafiran ne muna zuwa abin nan eh mushrikan larabawa faqatul mushrikin haisu wajatumu duk inda kun ka same su fi hillin ko cikin hillu na makka wato inda yake ba hurumi ba aw harama ko cikin hurumi duk inda an ka same su a kashe su wa khuzuhum bil asar ku kama su abin nan ku kama su da abin nan bautarwa wa suruhum ku tsare su fil qala'i cikin abin nan in suna cikin sun kashe cikin gidajen su kun san kasashen abin nan garuruwan ko abin nan northern Nigeria da duk qila ne ko ne an kewaye shi da birni to eh ganuwa wato ku tsare su cikin gadoyin su wal husun da biranan su hatta yaltaru ila alqatl har su je su ba su iya zama suna neman abinci su hito a kashe su awul islam ko ku su musulunta wa qa'udu lahum kullu marsa sannan ku zauna musu duk inda yake madakata inda yake yana yiwa su zo
ku zauna nan don su taho wato a dake hanya ya suku na wanda suke bi a tsare wa wanda su kullu ala ala wanda su kullu ala nus il hatibi wa qa'udu lahum kullama rasad kullu bi kulli marsad wa qa'udu lahum kullama rasad ku zauna abin ku zauna musu wato duk inda yake wato ana yuwa abin daga kowace hanya fa in tabu amma in sun ka tuba daga kafirci wa aqamu sallah sun ka tsaye da sallah kamar yadda an kace ayi wa atawu zakata kuma sun ka bada zakka fa khallu sabilan nan ku sake su sun zama musulmi wala wala ta'arradu law kan ku jitta musu ga kashi inna allaha ghafurun kuma allah mai gafara ne rahimun mai tausayi liman tabu ga wanda ya tuba kun gane to ci gaba wa ila hadun من المشركين استجابك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه ما منه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون to wa in ahadu min al-mushrikeen sajarata in wani in wani daga cikin masu shirki ma kafirai wato ya nemi wato ayi alkawali wato ya zauna don ya saurari wani abu na addini in sajaraka istama laka min al-qatl ya nemi a tsare shi kada a kashe shi fa ajruhu ka bashi wannan amana hatta ya sama kalam Allah har ya ji magana alqur'ani domin bai musulunta ba kuma bai gane ba yana son a bashi lokaci shi saurara to a bashi lokaci ya saurara tumma alaikum amana bayan haka nan in ya gama sauraren qur'ani da yadda ya kamata ko da bai musulunta ba a sa a raka shi har inda yake in ya kai can ya shiga cikin kasar su inda yake da amana ai maulidu amnihi wurin amana shi wa huwa daru qamishi ya fata gidan mutanen sa garin su illam yu'min in bai imani ba liyun zara fi amri don ai jin kiri ga al'amarin sai shi na yi wakilin in yaki ya taho za a kashe shi zalikal maskur wannan abu da anka ambata na cewa wato wanda ya nemi shi zauna cikin musulmi don ya saurara a bashi amana har lokacin da ya wadata sannan a kai shi gida domin bi annahum qaumun la ya'lamun mutane ne wanda ba san addinin Allah ba fala budda lahum min sama'il qur'an li ya'lamu wanda bai san abu kun ga bai yiwa nan da naka fada shi da duka domin musulunci yana farauta hankulan mutane ne ba yana farauta jikunkunan su ba ashe kenan za a ba mutum dama ya yi tambayar da yake so kai mai bayani yadda yake so ba da fada ba cikin alkawari to ci gaba kaifa yaqulu lil mushrikeena ahadun 'inda Allah wa 'inda rasulihi illa alladheena 'ahadtum 'inda al-masjidil haram fama istaqamu lakum فاستغيروا لهم إن الله يحب المتقين كيف يكون للمشركين هذا يا إذا أسامو الكوالي كافرين عند الله وجن أبنجزي وعند رسولك وكما يا إذا أسامو الكوالي كافرين غمضان الله وهم كافرون من به من تكين أبنى لو كتن تسك تكين خل من مكة وهم كافرون به ماكو kafiruna billahi wa rasulihi kafiruna billahi wa rasulihi ya hibbihima tawam illa alladhina ahata min al-mushrikeen wato abinna bihima bai abinna domin ba a hada lamirin Allah da na wani yana yi wa bihi wato kafiru na bihi Allah to illal ladina ahatum sai waɗanda kun kai alkawali da su inda al-masjidil harami cikin